أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Litinin wanda ya daidai da 21 ga watan 12 shekara ta 2020 zamu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magruba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah madaukakin sarki yace afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya ba a bayan ƙasa? Fa yanzuru su diba su ga kaifa kana aqibatul lazina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka wuce na gabaninsu? Danga na gaba ake ganin zulhin ruwa, in ji Bahaushe. Sai Allah ya ce da marabbahu alaihim, Allah ya darkakar da waɗancan na gabaninsu ɗin. Walil kafirina amsaluha, ga kahurai na yanzu su ma suna da kwatankwacin waccan azabai idan suka saba ma Allah. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Yace zalika, haka yake, bi anna Allah maula allazina amanu, lallai Allah shine majibincin lamarin mu'minai. Wa annal kafirina la maula lahum, Allah yace lallai su kafirai ba su da majibinci gare su, ba mai jibintaka su. Inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. والذين كفروا يتمتعون وياكلون كما تاكل الانعام والنار مثوى لهم. يتي ان الله يدخل الذين امنوا وعملوا الصالحات, لله الله yana shigar da waɗanda suka yi imani da Allah suka yi ayyuka na ƙware. Allah yana shigar da su jannatin gidajen aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramu ke gudana ƙalƙashinta. Yace wallazina kafaru yatamattauna, waɗanda suka kafirta suna jin daɗin su nan duniya. Wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, suna cin abinci kamar yadda dabbobi suke cin abinci. Dabba za ta saki jikinta ta ci abinci ba ta tunanin komai. To haka kafurai suna jin daɗin su suna cin abinci ba abin da ya dame su, ba su tunanin lakira. Allah yace wan-naru maswal lahum, Allah yace wuta ita ce makomasu. Allah shi kare. وكاين من قريه هي اشد قوه من قريتك التي اخرجتك هلكناهم فلا ناصر لهم. الله يجي وكاين من قريه دهوا دغ القريه دا الله مدوكتين سركي يجي دهوا دغ القريه ده هي اشد قوه من قريتك, واتو ايتتي مفي قرفي دغ القريهك. Allah ita ce mafi tsananin ƙarfi daga alƙaryarka allati aka rajatka, wannan wacce ta fitar da kai ita ce Makka. Ahalakanahum, Allah ya ce mun gama da su. Fala nasira lahum, babu wani mai taimako gare su da azabai ta. Afaman kana ala bayyinatin min rabbihi kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwa'ahum. Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin min rabbihi, shin kamar wanda ya kasance akan hujjoji na ubangijin shi, duk abinda Allah ya ce shi yake yi, abinda Allah ya hana shi ya hanu. Allah ya ce kaman zuyyina lahu su'u amalihi, zai yi daidai da wanda aka ƙawata mashi mugun aiki mai. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi san rayukansu. Kaga ba daya bane da mutumin kirki. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhdatin lisharibina wa anharun min asalin musaffi wa lahum fiha min kulli samarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalid في النير وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. الله سكر الكيل. الله يتي مثل الجنة التي وعد المتقون, مثل الجنة واتشاك الأول انتقى ما سجن سوران الله. فيها أنهار, الله يتي أتكين الجنة أكوي قرمو مما إن نروا
Allah madaukakin sarki yace gairi asinin wanda babu dam sai ga ruwa. Allah madaukakin sarki yace wa anharu min labanin ga kuma su koramun na nono lam ya tagayyar da'amuhu. Allah madaukakin sarki yace launin shi bai canzawa ba irin nonon duniya bane wanda aka yi mai hada hada iri iri ko ya tsami. Allah madaukakin sarki yace wa anharun da kuma wasu koramun min kamrin nagiya lazzatil sharibin wanda wato mai dadin sha ce ga mashayanta ba irin giyar duniya ba wanda zaka sha ka gaida tumaki. Wa anharun min asalin musaffan da kuma wasu koramun na zuma wacce take tatattar zuma wanda ba a yi mahadi ba. Walahum fiha min kulli samarat. Allah ya ce ga yan aljanna suna da dukkan diyan itatuwa. Wa magfiratun min rabbihim da kuma wata irin gafara ta daga wurin ubangijinsu. Allah ya ce kaman huwa khalidun fin nari. Allah ya ce zai daidai da wanda zai dawoma a cikin wuta da wanda aka ba wancan jin dadi. Allah ya ce wasu kuma an hamiman kuma an shayar da su wani irin ruwa mai zafi su yan wuta. Faqada amaahum yana yanke uwa hanjinsu. Allah shi kare mu. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. الله ما توكيتم سلكي شيء. ومنهم من يستمع إليك daga cikin muta wato munafukai akwai wanda ke sauraron ka kai annabi hatta idza karaju min indaka har lokacin da suka fito daga inda kake qalu lil ladzina utul ilma sai su fadi ga wadanda aka ba ilimi su ce ma za qala anifan menene ya fadi dazu duk abinda annabi ya fadi hankalin su bai wurin ba su maji ba shine sai su ce ma za qala anifan menene ya fadi dazu. Allah ya ce ulaika ladzina taba Allahu ala qulubihim wadancan sune wanda Allah ya rufi akan zakatansu wattaba'u ahwa'ahum dan sun bi san rayukansu. Allah shi kare walladhina hadadaw zadahum hudan wa atahum taqawihum. Allah ya ce walladhina hadadaw wadanda suka shiryu zadahum hudan muna kara musu shiriya wa atahum taqawahum kuma Allah na ba su tsoron Allahsu. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم. الله يتسي فهل ينظرون إلا الساعة بابا أبند متانيكي سورارو سيدي تاشين كياما دي سكتين إيمان أن تأتيهم بغتة ذات زوم سكتا. Sai Allah yace faqad jaa asharatuha haqiqa sharatan tashin kiyama sun zo. Magana a ce nan gaba mahadi zai bayyana ko za a yi dulu'i shamsu rana ta hito daga kaza ta kaza. Wannan labari Allah yace sharatan tashin kiyama duka sun zo. Allah yace fa anna lahum idza ja'atum zikirahum. Yaya abun zai kasance gare su lokacin da tunatarwar su ta zo musu. فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. الله yace ma annabi fa'alam kasani annahu yadda lamari yake la ilaha illa allah babu abun bauta da gaskiya sai Allah wastagfir li zambika ka nemi gafara dangane da zanubanka walil mu'minina walil yace wal mu'minat wato ka neman mu'minan maza gafara da mu'minan mata. Wallahu ya'lam Allah yana sanin mutaqallabakum wato jujjuyawa ku da kuke wa maswaakum da kuma makomakku duka Allah ya sani. Wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura fa idza unzilat suratun muhkamatu wa dhukira fiha alqitalu ra'aita alladhina bi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nadara almaghashi alayhi min almauti fa awli lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idza azama al'amru falaw sadaqa allahu lakana khayran lahum. Allah sakar alkhairi. Allah yace wa yaqulu allazina amanu wadanda suka yi imani sun ce laula nuzalat suratun dammi ba a sabkar da wata sura ba.
فإذا أنزلت سورة لوكتن دا أكا سبكت دا وتسورة مهكمتن وكتا أكا هكونتت دا هكونتنت وذكر فيها الكتاب أكا أمبتين ياكي أتكين سورة رأيت الذين في قلوبهم مرضون كانا غنون وطن دا تكين ذكا تنسو أكوين منافرتي ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت watu suna kallon ka kamar kallon wanda mutuwa ta lullube shi. Allah ya ce fa aula lahum da'atun wa qawlun ma'rufun, abinda ya cancanta gare su su yi biyayya da kuma magana sananna wanda shari'a ta sani. Fa idza azama al-amr, lokacin da al'amari ya himmata, falau sadaqullah da summa Allah gaskiya shine sun bi annabi an tafi yakin, lakana khairan lahum, da shine mafi alkhairi gare su. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ الله يقول فهل عسيتم كن كسفا وتكسابا مع الله إن توليتم إذا كنت جويا بكتياكي بأن تفسدوا في الأرض وتزاكوا بأننا أبان كسا وتقطعوا أرحامكم. الله يقول وتزمنشن كزي يينكي دند كمبالي أرنازك مرقش يكتو شيكي ننك za ku wasu kowa wani ya gabas wani ya yamma wani ya kudu wani ya arewa daga nan zumunci ya lalace lashkari sai ya ce ulaikal ladina la'anahumullahu fa asammahum wa ame absarahum. Allah ya ce ulaika wadancan wadanda suka ki zuwa yaki, allazina la'anahumullahu, sune wanda Allah ya tsine masa albarka. Fa asammahum, Allah ya kurumtar da su, wa ama absarahum, kuma Allah ya makantar da idanuwansu. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ الله يقول أفلا يتدبرون القرآن دمي متاني باسا لورادا ونن القرآن أم على قلوب أقفالها؟ كوكو أكن زكاة تنسو أكوي قطلنا واندا سكا ليه زكاة تنسو كهانا قسكيات شكا. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملي لهم. الله يقول إن الذين ارتدوا على أدبارهم للي وطن دسك جويا أكم باين سسك كزوايا من بعد ما تبين لهم الهدى باين شريا تبين غريس الشيطان سول لهم شيطان نيك أوا غريس shine ya kawata musu mugun aikin su, wa amla lahum, kuma ya shibta gare su. Zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allahu sanudiukum fi ba'di al-amr wallahu ya'lamu asrarahum. Allah yace zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah. Allah yace haka yake domin su wato sun fadi shine qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah, sun fadi ga wadanda suka ki abinda Allah ya safkar su ne munafukai, suka ce sanudi ukum, da sannu zamu maku biyayya. Fi ba'dil amr, cikin sashen lamarin, wallahu ya'lamu asrarahum, Allah yana sanin sirrin da suke tsakanin su da munafukai yan uwansu. Fa kayfa idza tawaffatuhumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah yace fa kayfa idza tawaffatuhumul malaikatu, yaya abun zai kasance lokacin da malaiku suke karban rayukansu. Yadribuna wujuhahum, za su rika bugun huskokinsu, wa adbarahum, da kuma bayayyakinsu. Allah shi kare. Zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa habata amalahum. Allah yace zalika haka yake bi annahum, domin su munafukai, Allah yace ittaba'u ma askhata Allah, sun bi abinda ya fusatar da Allah, wa karihu ridwanahu, kuma sun ki yardan Allah. Dalilan haka fa habata amalahum, sai Allah ya bata ayyukansu. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أذقانهم. الله يقول أم حسب الذين في قلوبهم مرض شن وأنت cikin zukatansu akwai munafurci suna tsammani ne Allah ya kurja Allah adganahum, cewa Allah ba zai hidda kullakullan munafurcin da suke ba a zukatansu. Walau nasha'u la araynakahum fala arabtahum bisimihim wala ta'rifannahum fi lahanil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Allah yace walau nasha'u la araynakahum, da Allah ya so da sai gwada maka su munafukai,
a ce dawana dawana munafiki Allah ya ce fala arabtahum lalle zaka gane su zaka san su bi simahum da alamomin su wala ta'rifannahum lalle zaka san su fi lahanil qawli cikin tuntuban magana munafiki ba zai magana ta tahiddo dar ba sai ka ji tana gura gura sai Allah ya ce wallahu ya'lamu a'malakum Allah yana sanin ayyukanku ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو اخباركم الله يتي ولنبلونكم للي سي من جربتيك دون هكا دان كاي ايماني تو سي الله يما جربا الله يتي حتى نعلم المجاهدين منكم هم غانا ماسو جهادي daga cikinku والصابرين da kuma masu hakuri ونبلو اخباركم kuma sai mun jarabci labaranku don haka zamu yi muku jarabta mu ji irin labarin da zaku rika yi zaku rika kai ƙara Allah ga mutane ko ku zaku haƙura ku yi ta addu'a Allah ya yi muku jaraba yace innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqqur rasul min ba'd ma tabayyana lahumul huda lan yadhurullaha shay'a wa sayuhbidu a'malahum Allah sakar alkai Allah ya ce innal ladhina kafaru lalle waɗanda suka kafirta wasaddu an sabilillahi suka kange mutane ga hanyar Allah wa shaqur rasul suka saba ma manzon Allah min ba'd ma tabayyana lahumul huda bayan shari'a ta bayyana gare su sun gane halal sun gane haram Allah ya ce la yadurullaha shay'an ba za su iya cuta Allah da komai ba yace wa sayhu bi du'amalahum da sannan Allah zai bata ayyukansu Allah shi kare mu kuma ka karanta zama daidai Allah.